Hostel Room, kashi na 3. Na san dukaninku kuna da mazan da suke amfani da ku, ni na ƙi ba da dama ne, saboda ni akwai ido a kaina, duk motsin da zan yi in dai ya shafi maza, zai iya komawa kunnen dadi, amma ina roƙon Allah ya sa boss ya latsa ni, don wallahi sai na zame masa da baibayi a makarantar nan, don ni ma na warwasa. Na gaji da wannan cin jinsi ɗayan, duk da dai kun ce ya fi, amma ina son na tantance. Tana gama faɗan haka ta miƙe, ta shige bathroom ta sakarwa kanta ruwa, zuciyarta duka dagula hankalinta tashe. To shi Provost me yake yi a makaranta a wannan lokacin? Shi da yake shigowa ƙarfe 10 na safe, ya tashi ƙarfe 2 na rana, amma yanzu 4 har da rabi yana a makaranta. Fitowa ta yi a gurguje ta sanya doguwar riga, tare da yafa mayafinta, ta ɗan gyara fuskarta, don idanunta ya nuna alamun ta yi kuka. Ta ɗauki wayarta ta fice ta bar Yusra kwance. Tana fitowa wayarta ta yi ringin, ta duba ta ga namban Haidar ce, ta yi tsaki. Zuwa yanzu so take ta yakice soyayyar duk wani ɗa namiji, kamar yadda ƙawayenta ke mata huɗuba, kawai ta yi rayuwarta mai 'yanci. Da gaske tana son Haidar, amma shi ta fahimci ba ta gabansa. Da zai ba ta dama kamar yadda wasu daga cikin ɗalibai suke aure, su ma da kawai sai su yi. Wannan rayuwar san ba ta kwanta mata ba, sha'awar ta mai ƙarfi ce, ba za ta iya riƙe kanta ba. Tun tana bijirewa aikata komai, gashi har sai Yusra sun yi nasarar jin ra'ayinta. Tun ranar da suka ritsa ta ɗaki suka yi mata fyaɗe, shi kenan yanzu ba ta iya bijirewa buƙatar su, da kanta ma wani lokacin take nemo su. Fara taka step ɗin shiga, inda ofis ɗin Provost yake ta yi, a daidai gurin ne kuma suka haɗu da Dr. Sadiq. Ya tsaya ita ma ta tsaya, cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Me kayan daɗi ina zuwa haka?" Kawar da kai ta gifta shi za ta wuce, ya sa hannu ya kama mazaunanta, tare da shan wani ɗan iskan yaji irin na 'yan iskan maza. Ya ce, "Nusa Hajiya babba ta ruwan jarabarki take fitarwa tun daga ranar da na fara ganinki. Filis yaushe za ki bani dama na ɗanɗana miki ɗanɗano na?" Juyowa ta kalle shi, kallo irin na ka shiga hankalinka. Sannan ta ce, "Ba iskancin ba, yi da irin ku da ba su iya control ɗin kansu." Daga haka ta wuce abinta, tana takawa ɗaiɗai tana kaɗa masa jiki. Da kallo kawai ya bi ta yana hasasu. Duk ranar da ya samu damarta, sai mazaunancin nata sun sha matsa, nonuwanta kuwa sai sun ƙara taushi don lugwigwita. Ita kuwa ofis ɗin boss ta nufa, ta yi nakin ta ji shiru. Bayan ɗan lokaci ta sake ƙwanƙwasawa, daga ciki aka ba ta izinin shigowa. Ta tura ƙofar ta shiga da sallamarta. Prof Ismail ya ɗago fuskarsa da murmushi, ya ce, "Ashe an sanar da ke saƙona, me ya ɓata miki lokaci haka?" Ƙasa ta yi da kanta tare da zama inda ya nuna mata. Ta ce, "Wash Allah na jikina, wallahi boss ina ɗan cikin yanayi ne, shi yasa sai da na ɗan samu relief na fito." Zuba mata ido yana ayyana ta yanda zai fara fito mata da abin da yake ransa. Shi fatin ranar da ya fara ganinta, an cinye semester guda gashi har suna level 200, ya ji ya kamu da tsananin soyayyarta mai haɗe da madarar sha'awa, kuma kullum da ita yake kwana yake tashi. A baya ya yi alkawarin duk iskancinsa ba zai nemi ɗalibarsa ba, amma fa yanzu lissafin ya rushe. Ya san Nusaiba tun farkon zuwanta makarantar nan, ta yi masa ƙorafin tana son ta fita waje ta kama gida. Ya tambaye ta dalili, ta ce masa ita dai kawai ta fi son ta fita daga cikin kurayen nan da aka jefa ta. Kullum da ƙyar take ƙwatar kanta a gurinsu. A lokacin da suka fara ƙwaƙule ta, ta zo masa tana kuka ta sanar da shi, ita fa tana jin tsoron ta zama irinsu, don Allah ya taimaka ya ba ta dama, ko shi ya nema mata gida, ba tare da dadi ya sani ba. Ta sanar da shi dadi yana gudun ta fita daga cikin ɗalibai ta lalace ne. Bai san cewa kuma halakarta tana cikin ɗaliban ba, duk da tun daga lokacin da ya ƙi amincewa ba ta kuma masa maganar ba, amma ya san har yanzu da burin barin cikin makaranta a ranta. Da wannan yake so ya yi amfani, ya lallaɓa ta yarda ya fitar da ita daga makarantar, ya kai ta gidan hutawarsa. Da hakan ne zai samu damar da yake so a kanta, ya huta da ita yadda ya kamata. Ya ɗago ya kalle ta kallo irin na tsaf, yana auna irin riƙon da zai yi wa nonuwanta a hannunsa. Dunkula hannunsa ya ce, Dauta ya school ɗin." Ajiyar zuciya ta yi tare da ɗagowa,
ta ce boss ina lafiya. Mayusi ta sanar da ni akwai saƙon dadi a wajenka. Jinjina kai ya ce akwai gurin da ya ce na kai ki ne. Murmushi ta yi tare da runguma hannuwa. Ta ce shopping ya ce ka kai ni boss. Murmusawa yana ƙara haɗa ƙafarsa da hajiya babbarsa ta miƙe ƙyam. Ya ce har da abin da ya fi shopping my daughter. Gwajin takalmi nake so ki fara kima. Ni ina jin haushin kasancewar ki da waɗannan ƙawayen naki. Gara a ce da namiji kike yi, amma wani daɗi mace za ta baki. Idanu ta zuba mishi sosai suna kallon juna har na ɗan wani lokaci, sannan ta yunƙura ta tashi. Cikin takunta na isa da tafiyar ta mai tada hankalin kowane ɗa namiji. Ta ƙarasa inda yake ta tsaya jikin kujerar da yake, ta sanya hannuwanta ta sakalo wuyansa tare da sunkuyo da kanta daidai kunnensa. Ta ce da gaske boss akwai daɗi, da gaske hajiya babba tana da garɗin da ake ta faɗa a kai. Amma me yasa sanda nake son a bani ita na rasa, har aure na an sa saura kwana 3 bikin, aka sauya ni da wata. Yanzu tana can tana jin daɗinta tana cin halalinta, ni sai na bige da cin mazan wasu. Ji ta ya janyo ta faɗa cinyarsa, mazaunanta masu taushi suka fara gugar hajiya babbarsa. Ya ja numfashi tare da yin baya da ita, ya ɗora harshensa saman dokin wuyanta ya fara lasa. Ƙoƙarin janye jikinta ta za ta tashi, ya ɗan matse ta tana sauke numfashi. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, duk ki rabu da yaran can Dauta, ke matar manya ce, ki zo na jiyar da ke daɗi. Idan na ɗanɗana miki hajiya babbar tsoho, to ta yaro ba za ta taɓa gamsar da ke ba. Matsa ƙafarta ta yi cikin tashin tsigar jiki. Ta ce, ba su har ka sa yanayina ya canja, wani iri nake ji a jikina. Wata irin damƙa ya yi wa ƙugunta, ya sake manna bakinsa a wuyanta yana mata tafiyar tsutsa. Tsigar jikinta na ci gaba da tashi, bai wani ɓata lokaci ba. Ya ɗora hannunsa bisa ƙirjinta, ta wani gantsare tare da ɗan shan yaji. Shi kuwa ganin haka ya ɗaga ta cik. Dama akwai ɗakin hutawa a cikin ofis ɗin, nan yake cin abinci, da kuma idan yana buƙatar keɓewa, ya shiga da ita ya zare mata rigarta, ya kasance daga ita sai rigar kariya. Ya tura hannunsa ya fara matsa su, yana jin wani masifaffen daɗi mai ratsa kwanya. Yana yi yana kallon beauty face ɗinta da ta limshe idanu. Ya ɗora harshensa a hankali ya fara tsotsar su. Ta gantsare tare da tallabo wuyansu tana wani shan yaji. A yunwace yake sarrafa ta. Ita ko sai ba ta yi lub tana karɓar saƙonsa. Bude ido ta ga ya kafe ta da idanu. Ta kawar da kanta ta sa hannu ta fara lalubar hajiya babbarsa. Karo na farko da ta fara jin ta a hannunta, hakan ya sa ta kasa kallon shi. Sarrafa ta kawai take yi cikin jin daɗi. Shi kuwa ba abin da yake shi ma in ban da sarrafa ta. Matsa kafarta ta yi saboda wani iri da ta ji. Dukanin jikinta ya fara rawa. Haka ya bi kanta ya haye ya ɗora mata nauyinsa. Ya kira sunanta a hankali ta buɗe idanunta. Yanayin jikinsa da kuma girmansa, akwai jin daɗi da hutuwa tare da shi. Shekarunsa 45 ne, amma idan ka gan shi ba za ka ɗauka ya kai waɗannan shekarun ba, saboda kyan jiki da Allah ya masa. Ya ce in shige ki? Tambayar da ta ji ya yi mata kenan. Tana son cewa amma kuma tana jin tsoro kar ta je ta ce masa ta jefa kanta a masifa. Yanda ya kwanto jikinta ɗumin jikinta ya haɗu da nasa, ya kuma narkar da murya ya ce, mai dauta an taɓa haƙarki? Limshe ido ta girgiza masa kai ta ce a'a, sai kuma ta ce tsoro nake ji. Wallahi ko ta roba ban taɓa amfani da ita ba. Wata rana da Laila ta yi ƙoƙarin samun, na ji wani irin azaba, na haƙura na sallama, na ce mata gara kawai mu yi goge, na fi gane hakan. Hada bakinsa ya yi, tare da ci gaba da mammatsa cikakkun ƙirjinta. Ya zara bakinsa ya ce my daughter, zan haƙe ki har na miki ciki. Zaro ido ta yi amai na neman ƙwace mata, ta ture shi da wani irin ƙarfi da bata san ina ta samo shi ba. Ta miƙe ta yayi kayanta. Ya tashi ya nufe ta yana shafa hajiya babbarsa, yana lasar leɓe kamar wani tsohon maye. Ya nufe ta ja baya ta ce na shiga uku boss, wallahi tallahi tsoro nake ji. Ka duba ka ga yadda abin nan ke ta ƙara girma, don Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zai shiga ba. Cafkar da ya yi mata ne ya sa ta silalewa a wajen, nan da nan numfashinta ya ɗauke ta sume masa. Abin da ya mugun tsorata shi kenan. Ya koma ya zauna ya zuba mata ido, cike da takaici. Ga bikin zuwa babu zanin ɗorawa.
Tabbas da wata ce ba Nusaiba ba, sai ya haƙe ta ko a suman ne, amma ba zai iya yi wa Nusaiba haka ba. Da wannan ya tashi kawai ya shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwa, yana jin wani kunci a ransa. Yanzu ƙiri-ƙiri ya ga samu ya ga rashi, ya ja tsaki yana ci gaba da wanka. Hajiya babbarsa har yanzu a miƙe take, ya ɗauro tawul ya fito, ya ɗauki ruwa ya yayyafa mata, ta ja ajiyar zuciya. Can ta buɗe idanu ta kalle shi, ya kalle ta sai ta fashe da kuka, tana cewa shi kenan ta faru ta ƙare. Ɗan guntun burbushin budurci na da nake musu takama da shi, na haɗu da sharrin tsohon kwarto ya kwashe. Matsawa ya kusa da ita, sambatin nata na bashi dariya, ya ce ni ne tsohon kwarto Dauta, baban naki kike kira da kwarto? Ta ce don Allah ka faɗa min, yanzu shi kenan ka huda min wajen. Kamo hannunta ya ɗago ta jikinsa ya ce ban ci ba, amma dai zan ci yanzu. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce, haba shi yasa na ji babu zafi, sai wani iri da nake ji, yanzu shi kenan baka yi ba ko? Dariya ya kwanta, ta juya ta ɗauki kayanta ta mayar, tare da ɗaukar mayafinta ta fice da sauri, yana cewa da ita sai yaushe. Lokacin da ta kai bakin ƙofar ta ce sai a lahira, ta fice da sauri. Ya yi dariya sosai, shi tun da yake bai taɓa ganin 'yar iska mai tsoro irin Nusaiba ba. A nan inda yake kwance yana ta tunane-tunane har bacci ya fara ɗaukarsa, ya ji wayarsa ta fara ringin, ya ɗauka ya ga namba Alhaji Ibrahim ce. Gabansa ya faɗi, ya lumshe idanunsa, tare da karawa a kunnensa yana hasaso irin yanayin da suka kasance da Nusaiba yanzu.